Hausawa suka ce an zo gurin fa, wani abin mamaki na shirin faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wato ƙasar Iran fa ta goyi bayan ƙasar Saudi Arabia ta fara tace uranium a ƙasarta domin yin peaceful program, babbar magana kenan. Wato wannan shi ne gaɓar da muke ta magana a kai. Ina ma Allah zai sa a samu wannan fahimtar juna a tsakankanin ƙasashen Larabawa, da shi kenan matsaltsalu sun zo ƙarshe gabaki ɗaya. Masu amfani da wasu gaɓoɓi suna kawo ruɗani da yaƙe-yaƙe a tsakankanin ƙasashen Larabawa ko kuma in ce ƙasashen Musulmi, shi kenan barazanarsu da nasararsu ta zo ƙarshe gabaki ɗaya. Wallahi sai sun rasa hanyar nasara ƙwaya ɗaya tilo sun rasa gabaki ɗaya a tsakankanin waɗannan ƙasashen Larabawa. A 'yan kwanakin nan an ga ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ƙasar Saudi Arabia sun ƙulla yarjejeniyar za a fara peaceful nuclear program a ƙasar Saudi Arabia. Za a ba wa ƙasar Saudi Arabia technology na fara enriching ɗin uranium, ta kafa nuclear power plant a cikin ƙasarta, ita ma ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da suke sarrafa uranium, wanda an yi wannan yarjejeniya tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Crown Princess na ƙasar Saudi Arabia. Al'ummar Musulmi har sun fara murna kwatsam aka ga ƙasar Yahudu muguwar ta motsa, ta fara kumfar baki, dama ta lashe takobin duk yadda za ta lalata wani yarjejeniya sai ta lalata. Kawai abin mamaki ba zato ba tsammani sai ga tebur ya juya gabaki ɗaya. Kawai an zo an ce ai ina atafau ƙasar Saudi Arabia ba za a ba ta wannan dama ba, har sai ta zo ta yadda ta shiga cikin yarjejeniyar Abraham Accord, wadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne kawai ya samar da ita, ya fara ƙirƙirar ta. Wato alamu sun nuna 100% wannan shugaban ƙasar Amurkan ba shugaban ƙasar Amurka ba ne, shugaban ƙasar Yahudu ne. Domin tun da ya hau kan mulki babu wasu abubuwa da yake ƙoƙarin cimmawa bisa muradun ƙasar Amurka sai muradun ƙasar Yahudu. Tun da ya hau kan mulki muradunsa kawai yake ƙoƙarin cimmawa. Ko me suka ɗauko zai taimake su, idan suka ce suna son abu za a yi, idan suka ce ba sa son abu za a lalata wannan abun. Jama'a ku duba irin alaƙar da ke tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Amurka, wanda da yawa al'ummar musulmin duniya suna matuƙar baƙin ciki da nuna ɓacin rai irin wannan alaƙa wacce ba ta burge kowa. Kowa ya sani gabaki ɗaya ƙasashen Larabawa na Gabas ta Tsakiya ƙasar Amurka ce ta rugurguza su daga ƙasa har sama, ta tarwatsa su, wasu har yanzu suna cikin chaos sun kasa dawowa asalin yadda suke, kamar irin su Iraki, kamar irin su Afghanistan, kamar irin su Libya, kai da dai sauran ƙasashe irin su Syria da sauransu. Kowa ya san su waye suke da hannu a rusa waɗannan ƙasashe. Amma yau ƙasar Saudi Arabia ba ta da babbar ƙawa a faɗin duniya fa da kuka sani a ƙasashen duniya kamar ƙasar Amurka. Ba ƙasar da take ɗauka ta je ta saka hannun jari a cikin waɗannan ƙasashe kamar ƙasar Amurka. Ba ƙasar da take shiri tana rawar jiki ta faranta ma rai kamar ƙasar Amurka. Haka ƙasar Qatar. Na ga wani labari ya min daɗi shi ma game da abin da ke shirin faruwa da ƙasar Qatar. Maganin ku kenan ai. Ƙasar Qatar ita ce ta ɗauki jirgi na biliyoyin kuɗaɗe ta je ta ba Donald Trump. Haka zalika ƙasar Qatar tana ɗaya daga cikin waɗanda take da babban sansanin sojin ƙasar Amurka a ƙasarsu. Wallahi yanzu sabon ɗan takarar da yake so ya kawar da gwamnatin Firayim Ministan ƙasar Yahudu na yanzu ya ce idan aka zaɓe shi a ƙasar Yahudu, babbar ƙasar da zai maida maƙiyinsu namba ta ɗaya bayan ƙasar Iran ita ce ƙasar Qatar. Na ce da kyau, abu mai kyau. Ba dai kun je ku kun tsaya ma ƙasar da ita a duniya babu matsalarta ko 'yar lelenta a faɗin duniya sai ƙasar Yahudu ba, ko kuma ba ku da aiki sai rigima da junanku da yi ma junanku zagon ƙasa, so kuma suna can suna gina wannan ƙasa, sai abin da take so za a yi, sai abin da take so za a bari. Dukkan makamin da suka ƙirƙira nata ne. Kuɗin masu biyan haraji na ƙasar Amurka, haka ake ɗaukan fa kuɗi fa kyauta a je a ba da biliyoyi a ce an tallafa ma ƙasar Yahudu. Ni wannan abun yana ban mamaki. Ƙasar Yahudu daban, ƙasar Amurka daban. Waɗancan mutanen yarensu daban, ƙasar Amurka yarensu daban. Amma me yasa su yanzu suka zama kamar ba su da aiki a duniya sai taimakon waɗancan mutanen? Ni wannan abun yana ban mamaki. Me ƙarfin Yahudu ne a cikin ƙasar Amurka da suke mata biyayya irin wannan biyayyar da ta kai ga a rinƙa sacrifice ɗin sojoji da makaman yaƙi da dukiyar ƙasa a kansu? Jama'a za mu bincika ta ƙarƙashin ƙasa mu gano menene asalin abubuwan da suke faruwa. Duk da dai akwai abubuwan da suka yi kama da ga dalili irin abubuwan da aka bayyana na Epstein file da dai abubuwa, amma ni duk da haka ina jin cewa akwai abubuwa behind the scenes bayan waɗannan da abubuwa mutane suke hasashe. Duk da cewa an ce wai suna ba wa sanatoci kuɗi ne da cin hanci, duk abin ya wuce beyond haka. Magana ta gaskiya ku duba girman alaƙar ta wuce haka. Kai a kwanannakin nan an fara yunƙurin kafa wata doka da za a yi military alliance
na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, ta yadda kowace ƙasa za ta rinƙa assessing ɗin abubuwan da suka shafi harkar tsaro da harkar soji na ƙasashen guda biyu. Wannan alaƙar ta wuce a ce iya cin hanci ne ko wani abu makamancin haka, akwai abubuwa behind the scenes, amma insha Allah wataran za mu ji labari na gaskiya ko kuma za su bayyana mana. A kan batun maganar tace uranium ɗin ƙasar Saudi Arabia muke magana. Ku duba irin yadda ƙasashen nan suke ƙoƙarin faranta ma ƙasar Amurka rai. Abubuwan da ƙasashen Larabawa suke ma ƙasar Iran, suke ma ƙasar Saudi Arabia, ita kuma ƙasar Saudi Arabia su da kuɗinsu suke yi ma ƙasar Yahudu. Yanzu ƙasar Yahudu ba ita bace take sa hannun jari a ƙasar Amurka, ba ita bace take taimaka ma ƙasar Amurka, ƙasar Amurka ce take taimaka ma ƙasar Yahudu. Amma su kuma ƙasashen Larabawa nan da kuɗinsu da tattalin arzikinsu suke taimaka ma ƙasar Amurka. Amma yau idan suna da buƙata ba za su same ta ba, amma ƙasar Yahudu ana rawar jiki za a biya mata wannan buƙatar. Yanzu ku duba fa, su fa suna da nuclear power plant fa ƙasar Yahudu, suna sarrafa uranium a ƙasarsu, amma an ce wai peaceful one ne. Yau ga Saudi Arabia 'yar gaban goshin ƙasar Amurka ta ce tana so ta yi wannan program ɗin, amma an amince mata, amma tunda Yahudu ta ce ba za a yi ba, yanzu ƙasar Saudi Arabia dole ta haƙura. Idan kuma tana so ta yadda a ba ta dama, sai dai ta shiga cikin Abraham Accord. A nan gaba ce ta magana da Kiristoci, don na ga wasu suna bibiyan mu. Wato ba wanda aka bari a baya a duk duniyan nan kamar Kiristocin Najeriya. Kiristocin Najeriya kuna ruwa fa, ni ban san mutanen da suka ruɗe suka shiga daji suka ɓace ba gaba ɗaya kamar ku. Amma shawarar da zan baku shine ku rinƙa bincike, kuna research akan abubuwan da suke faruwa a siyasar duniya. Za ku dawo rakiyar waɗanda kuke ganin su ne gatanku a duniya, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addininku. Da yawanku ba ku san me ake nufi da Abraham Accord ba. Abraham Accord fa Yahudawa da kuke gani sun fi ganin musulunci kusa da addininsu akan Kiristanci. Su fa sun ce ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Kiristanci. Domin su Yahudawa sun yarda da Allah ɗaya ne, amma kuma musulmi su ma sun yarda da Allah ɗaya ne, amma suna cewa Kiristoci fa su fa Allah uku suke bauta ma, saboda haka su sun fi ganin addinin musulunci ya fi kusa da Yahudanci. Misali su a gurinsu kenan, irin a ce a abin bauta, kamar yadda musulunci Allah ɗaya aka yarda da shi, to su ma fa a cikin addininsu Allah ɗaya aka yarda da shi, ba su yarda da Allah uku ba ne. Saboda haka sai wannan Abraham Accord ɗin irin masu addini mai kamanceceniya da juna kenan, wato ƙasashen Larabawa da ƙasar Yahudu, ku zo mu yi linkin tun da asalin tushen mu ɗaya ne, dukanmu daga Allah ɗaya muke bauta, kuma duk mun yarda da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Saboda haka duka wannan ana maganar cewa mu zo mu kusanci juna. Kun ji ta inda suke so shigo da ɓarɓashi ta harkar addini saboda inda zai masa amfani. Ku ji wata yaudara da rainin hankali, shine ma'anar Abraham Accord ɗin ai. Saboda waɗannan addinai sun yi kamanceceniya da juna. To kai a nan kai Kirista, kana ganin ƙasar Yahudu kamar ita ce ma kai, kamar yadda musulmi suke kallon ƙasar Saudi Arabia, nan za ka je kai aikin hajji kai umara a nan fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kwance. To haka ƙasar Yahudu suke kallon fa ƙasar Yahudu, Kiristoci suke kallon ƙasar Yahudu. Amma su kuma ƙasar Yahudun ba ruwansu da Kiristanci. Idan ka sake ka je za ka ma ɗan Yahudu wa'azi ya shiga Kiristanci, aka riƙe ka sai ka shekara 2 a gidan yari. To amma fa su mutanen nan a haka gari suke fa su fa duk duniyan nan babbar ƙasar da suke ganin gatarsa ce a duniya, nan ne ƙarshen tushen Kiristaniti, ƙasar Yahudu ne. Ku ji wani ɓatan bakatantan kenan. Saboda haka mu ci gaba da bincike da mu da ku gabaki ɗaya. Wata ran Allah zai bayyana mana gaskiya, za ku gane cewa mafi akasari waɗanda kuka kama a matsayin allies ɗinku ba allies ɗinku ba ne. Yau idan ana faɗa tsakanin Iran da Yahudu, za ka ga wai Kiristocin Najeriya irin suna supporting ɗin ƙasar Yahudu, irin kamar tasu ce da ita ake faɗa. Ka ji tsabar rashin sani fa, ba san komai ba, kawai sakarci wani kawai zai je ɗauki sakarci yana yi. Ku addinin kuma ba yadda suka da shi ba ta ku suke ba. Wai ga wai ɗan Najeriya baƙi ana faɗa da Yahudu da Iran, wai ya je shi yana supporting ɗin ƙasar Yahudu. To amma na ga abin mamaki wannan karan abubuwa da dama sun sauya. Nakan ga Kiristoci irin masu sharhi akan siyasar duniya su ma fa sun dawo daga wannan rikiyar, sun fahimci irin wannan abin da nake muku, suna ma ƴan uwansu bayanai, kuma na ga alama suna ganewa. Wannan shine. Saboda haka yanzu tarkon da ƙasar Saudi Arabia take ciki shine, ko dai ta amince ta zo ta yi joining ɗin Abraham Accord, ta ƙulla yarjejeniya, ta yi normalizing ɗin relationship tsakaninta da Yahudu, babu tsangwama, babu yaƙi, babu wani saɓani a tsakaninku. Duk abin da suke na cin karensu babu babbaka, ba za ku tsoma baki ba. Sai dai ƙasar Saudi Arabia ta hau dokin naƙi, ta ce hanya ɗaya tilo ƙwaya ɗaya ta normalizing ɗin relationship da ƙasar Yahudu shine a bari a kafa ƙasar Palestine. Idan ba haka ba, ba za su taɓa ƙulla yarjejeniya da ƙasar Yahudu ba.
ƙasar Yahudu kuma ta ce ila yawmil qiyama ba za ta yadda aka kafa ƙasar Falasɗinu ba. Na'am. Yanzu ina ƴan uwanmu al'ummar musulmi kun ji muradan waɗancan mutane, kun ji manufarsu, kun ji irin lissafinsu, kun ga inda suka dosa. Yau ga shi ƙasar Iran da kanta ta gano mafi kusanci a wanda za ta iya ƙulla alaƙa da shi ko a yi wata yarjejeniya ta zaman lafiya duk duniya babu ƙasar Yahudu a ciki, babu ƙasar Amurka. Ta fi ganin ma ƙasashen Laraba irin su Saudi Arabiyan ta normalizing relationship da su a kan waɗancan mutanen. Dama abin da muke kira a kai kenan. Yau ga ƙasar Iran ta bakin Ismail Bagayi, duk wanda yake so ya je bibiya, ya yi wannan bayani, ya goyi bayan ƙasar Saudiya, ya ce Saudi Arabiya tana da ‘yanci da hurumi a ba ta iko ita ma ta sarrafa tataccen uranium ta yi peaceful nuclear program da shi. Saboda haka ƙasar Saudiya tana da ‘yancin ta yi haka, kuma suna goyon bayan ta 100%. Haka ake buƙata. This is what we are talking about. Ba ma maganar cewa dole Ahlus Sunna ya bar Ahlus Sunna ya zo haɗe da ɗan Shi'a. Ba ma kiran wani ɗan Shi'a mu ce dole ka bar Shi'a ka zo ka haɗu da Ahlus Sunna. Amma kiran da muke yi waɗannan ƙasashen su normalizing ɗin relationship a tsakaninsu. Kuna yanki ɗaya, kuna maƙotan juna. Kun sani ita waccan ƙasar gabaki ɗayanku take hari. Kawai yanzu tana faɗa da ku ne a bambance, ta haɗa ta raba ku saboda ta samu damar yaƙan ku ɗaya bayan ɗaya. Yanzu idan kanku a haɗe yake, yaƙin nan da ake da Iran zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sun san za ku shigan mata. To yanzu bari ta tabbatar da akwai division a tsakaninku, ta yadda idan tana yaƙar Iran, addu'a za ku rinƙa yi ta yi nasara. Idan ta koma kan ƙasar Saudi Arabiya, 'yan Iran addu'a za su rinƙa yi ta yi nasara. Idan ta koma kan ƙasar Turkey, haka gabaki ɗaya ta fasa ƙasashen ta yadda za ta rinƙa bin su ɗaya bayan ɗaya tana raƙume su, saboda ba wanda zai shiga ɗaya faɗa saboda tsabar muguwar ƙiyayyar da aka riga aka yi separating. Amma daga ran da kuka zo kuka yi normalizing relationship, shi kenan ɓaraka ta ƙare. Ba wata ƙasa da za ka ƙara ji ana yaƙi a Gabas ta Tsakiya, kuma ku ne kuka fi kowa arziki a duniyan nan, ku ne kuke da ɗanyen man fetur. Gaba ɗaya masu amfani da ɗanyen man fetur a duniya da naku suke numfashi. To me zai sa a ce yankin ku ne ake yaƙi? Babu dalili. Ya kamata a ce yankin ku ne aljannar duniya. Duk wani abin ƙawa da jin daɗi da more rayuwa can za a je a gan shi da ido a mora. Ba wai a ce yankin ku bane kullum ranar duniya shekara 30-40 harba makami ake, ana zubar da jinin 'yan uwanku. Me haka? Me abin da za ku cimmawa? Yanzu ku kuna ganin da ku yafe ma al'ummar yankin ku zauna lafiya, gwara ku rinka haɗa kai da maƙiyanku, wacce ta je ta kwaso sojojin Amurka, wacce ta goyi bayan ƙasar Yahudu. Ku duba ƙasar Jordan fa, Larabawa ne amma suna ɓangaren ƙasar Yahudu. Baka isa ka yaƙi ƙasar Yahudu ba sai sun yi amfani da makami sun kakkaɓo makamanka. Ku duba wannan maganar fa. Amma su ga su nan sun yi yaƙe-yaƙe mai mugun girma tsakaninsu, duk sun yafe ma juna wannan yaƙe-yaƙen na tarihi, wanda duk irin yaƙin da aka yi tsakanin ƙasashen Laraba aka ɗauko maka faɗa ƙwaya ɗaya da aka yi tsakanin Turawan nan, ya shafe waɗannan faɗan gaba ɗaya tsauri. Amma waɗannan ƙasashen sun zo sun yi normalizing ɗin relationship, an ci gaba da kasuwanci, an yi military alliance, ana yaƙan wasu ƙasashe. Yanzu ku ne kawai rage matsalar take kanku? Jama'a dole sai mun farga, ba ƙasashen Larabawa ba, Afirka sai mun farga. Ba Afirka ba, arewacin Najeriya sai mun farga. Wallahi idan ba mu farga ba, wallahi haka za mu rinƙa ganin ƙasƙanci da tozarci. Muna nan arewacin Najeriya, kuna kallo aka nemi a ƙwace wannan yankin daga hannun mu ne majority, mu ne musulmi, amma yanzu an kusa kai matakin da idan musulmi ya ce yana so a yabi wannan musulunci, za a ce ya tsangwami Kiristoci a kawo mai hari. Kun ga yadda Amurka ta zo ta kawo hari, wai da su ma ana tsangwamar mabiya addinin Kiristoci a arewacin Najeriya. Mu kuma a kudanci ku duba mutanen mu yadda ake kashe su kamar awaki, ba a yaɗa a faɗin duniya cewa ga musulmi can ana musu kisan ƙare dangi a kudancin Najeriya ba. A kama matafiyi a kashe, 'yan kasuwanmu kasuwanninsu duk a tarwatsa, mu namu idan ka bincika ka gano ba ɗan aƙida ka bane sai ka ce gwara da aka kashe shege, haka za ka faɗi. To su kuma ku duba ba, arewa ta musulmi ba, yau a arewa sun samu 'yanci da gatan da za su miƙe ƙafa su taka kowa, da ka taɓa su a ce za ka ƙarar da mabiya addinin Kiristanci, har a kawo maka hari daga Amurka. Me ya janyo mana haka? Rashin haɗin kai. Saboda da ka bincika ka ji an kashe wata al'ummar musulmi, za ka ce gwara da aka kashe su tunda ba 'yan aƙida ka bane, kana mugun jin haushin su yadda kake jin haushin kafirai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daga ran da zuciyarka bata gano cewa sai an haɗa kai za a kai labari ba, to kana ɗaya daga cikin matsalar musulman duniya gabaki ɗaya. Dama babban matsalar musulman duniya shine rashin haɗin kai. Wannan shine. Jama'a Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu mu ci gaba da bayanai wanda muke ganin kamar sauke nauyi ne na haƙƙin da Allah ya ɗora mana, kuma Allah ya ba mu baki da kafar da za mu isar da wannan saƙo. Wannan shine. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.